Salamu alaikum. Talata yarinya. A jefo dan girman Allah salamu san manzon Allah ka taimaka ka je ka ce ina dan girman Allah a awa fuwa kai kana da matsala ni da kai ai normal 5 and 6 mana dole in je in yada ma mana sani da gidana sai da kai fara in ji amma fa zai yi fa yau baiwa Allah an wani lafiya nace dan Allah baiwar Allah me haɗin ki da wancan bawan Allah wallahi ban san shi ba. Na je yana faɗan mugun alkawa'i ne akan ki cewa sai ya kashe ki ya tsaye ki da zai samu dama ma sai ya zuba fetur ya ƙona ahalin ku gaba ɗaya baya son ganin jinsu. Sai kashe ni? Sai yake ji da bakin ki. Ko ba haka bane? Haka ne wallahi Salamo duk abin da ka ga ba ƙarya ba ƙari duka na gaya. So na barki lafiya sai dai ke don matakin da zaki ɗauka. A kuma naga tana yi wa. Ɗalibai ya tsara min ya. Duk abin da wancan mutum ya faɗa ka faɗa? To kafin ka kashe ni burin kashe.